fama tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wafati ba illa wa qad bayyana li umma, face sai da iwa al'umma bayani jami'a ma ta hatajuhu, gaba ɗayan abin da suke da bukata, duk abin da al'umma nan take da bukata shi jama'a maza Allah bai wafati ba sai da bayanin sa. Amma kawai saboda wani yare na hankalin mutane sai yanzu ya go ya ce wai ga wani abu al'umma tana bukatar addinin, amma kuma wanda Allah bai bayanin shi ba, shine yazo zai bayanin sa. Ku fahimta ko? Ga abin da malamai suke magana, ga abin da nusus suke magana akai. Mata hata jile fi jami'i shu'uniha, a cikin dukkanin sha'anin ita wannan al'umma din, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Saboda me? Saboda imtisalan li amrillah, dan aiwatar da umarnin Allah. A ina Allah ya ce yayi bayanin duk abin da Allah ya aiko shi da shi, da duk abin da al'umma take da bukata. Allah ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da duk abin da aka saukar maka daga ubangijinka. Allah ya ce wa illam tafa'al, idan baka aikata ba fa ma balagta risalata, to baka isar da sakon manzanci, sakon ubangijin naka ba. An gane ko? Hatta kala Abu Dharr, har sai da Abu Dharr radiyallahu anhu, Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu yake cewa ma tarakan nabi sallallahu alaihi wasallam da'ira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wani tsuntsu ba yuqallibu janahihi, da yake kakkaba fukafukan shi fi samai, a cikin sama, illa zakara lana minhu ilman, face sai da ya ambata mana wani ilimi, in har akwai wani ilimi da yake tattare da shi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniyan nan ba sai da yi mana bayanin wannan ilimin da yake tattare da wannan tsuntsun. Amma tsakani da Allah wannan karatun, wannan ayar, wallahi yan tijjaniya ba su imani da ita ba. Kun fahimta ko? Dan su a wajen su akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koye shi bai bayani ba. Amma sai na kawo, kun gane ko, saboda in za ka yi kwanka ka yi da zakara, ko ba gaskiya ba? Yawa, wannan shine itiqadin yan tijjaniya, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam katama shay'an min al-wahyi, ya ɓoye wani abu na wahayi, bai yi da shi ga baki ɗaya ba. Ya zo a cikin littafin, ga wannan littafin mene, wancan littafin nasu Jawahirul Ma'ani din nan. Kun fahimta ko? To gashi yace falan man taqala ila daril akhirah, lokacin da manzon Allah ya cirantu ya koma gidan lahira, wa huwa ka hayatihi, to manzon Allah kaman yana nan raye ne sallallahu alaihi wasallam fi duniya, a gidan duniyan nan sawa'an daidai da daidai. Sara yulki ila ummati, har lokacin da yi wafati ya kasance yana aikowa ko yana jefowa al'ummar shi al'amur al-kas, umarni na kawas, keɓantattun mutane. Kun fahimta ko? Yawa, har bayan wafatin shi wai yana zuwa da mai umarni na kawas, ko umarni wanda yake alkas bil khas, keɓantaccen umarni zuwa ga keɓantattun mutane. Kun gane ko? Haka ya kawo shi a cikin Jawahirul Ma'ani na shi wannan Aliyu Harazimi ɗalibin nasa, mujallabi na 1 shafi na 104. An gane ko? Sai yake cewa ƙala kazalika, ya faɗi kamar haka, wato ainihin shi ɗalibin nasa, wasu altuhu radiyallahu anhu, haka suke ce mishi radiyallahu anhu, istilahin sahabi, wai sai na tambaye shi, yarda Allah ta tabbata gare shi, hal kabaru sayyidul wujudi, shin labaran wato shugaban samammu ba da mautihi, bayan wafatin shi ka hayatihi sawa, wa'annan akbar din shin bayan wafatin shi to daidai yake da kamar lokacin da yake na raye? Fa ajaba, sai shi Shehu Tijjanin waye ba da amsa radiyallahu bi ma nasahu da abin da yake gane sun maganar shi na al'amrul am, yace umarni na kowa da kowa, na awam, na gama gari, allazi kana, wanda ya kasance ya atihi aman lil umma, yake zuwa da shi gamamme domin al'umma gaba daya. Yace duya, an nade wannan basadahu, an nade tabar masa ko shimfidarsa, zalika irin wannan umarnin bi mautihi, da wafatin shi sallallahu alaihi wasallam.
kenan wai wannan ka san su abin da suka dauka khawas din su ne wato ainihin a wannan din su yan faira din su, awam din kuma su ne masu bin shari'a, khawas din su ne masu bin ilimin su na hakika. Kuma fahimta ko? To wai wannan ilimi na shari'a yanzu an nade shi bayan wafatinsa. Yanzu ilimin da in saura shine ilimin baɗini, shine ilimin yan hakika. Kuma fahimta ko? Masu haƙida ta ibahiyya wanda komai za a halatta shi, wanda yake a shari'a haramun ne da wannan ilimin. Kun gane ko? To shine sai yake cewa an nada wannan wa baqiyal amrul kas, yanzu umarni na kawas shine ya saura, allazi kana yulqihi lil kas, wanda yake kawo shi ga keɓantattun mutane. Kun gane ko? Su ne yan haƙiƙa din. Fa inna zalika, domin lalle shi wannan fi hayatihi, a lokacin rayuwar shi, wa ba'da mamatihi, da bayan mutuwar shi, da'iman la yanqadu, shi wannan ko da shi bai yankewa. Kun gane ko? Haka ya kawo a cikin Jawahirul Ma'ani na Ali Harazimi mujallad 1 shafi na 140. Kun gane ko? To kuma bari ka ji, kaga wannan kafircin dai a yayin da yake a haka, to bari ka ji har shubuha suka rike dan ba shi kariya. To sai daga cikin shubuhohin nasu da yasa suka ce bai isar da gabaki ɗayan abin da aka umarce shi da shi ba, to akwai shubuhohi da suka kawo masu rauni. Daga ciki akwai mawallafin littafin Aljeshul Kafir fi Akabil Sa'ar, yake cewa wa fi fiqhil a'yani, an gane ko? Wato li Sheikh Sayyidi Al-Muqtar rahimahullahu ta'ala ma nasahu qala alaihi salatu wassalamu, manzo Allah alaihi salatu wassalam ke cewa akastu laylata usriya bi, wai a daren da aka yi Isra'i da ni, mun wuce Isra'i a baya ko? To a daren da aka yi Isra'i da ni, to na karɓo falafata ulumi, wasu ilmomi guda uku. Kun gane ko? Wayin ji manzo Allah sallallahu ke faɗin wannan maganar fa. Ilmun ukiza alayyal ahadu, ilimi na farko shine wanda aka riki alƙawari a kaina, an uballigahu lil kas, cewa na isar da shi lil kas wal am, ga mutane ke bantattu da kuma ga magari. Kun gane ko? To na biyu, wa ilmun, ilimi na biyu shine ukiza alayyal ahadu, shine ilimin da aka riki alƙawari a gare ni, Allah uballigahu, ba zan kai shi ba, wato ba zan riskar da shi ba, illa li kawasi ashabi, sai ga keɓantattun ɗalibaina, allazina yaqdiruna ala hamalihi, wanda suke da iko akan me, akan ɗaukar wannan ilimin. Su ne fa irin wayannan sakararin yaran. Kun fahimta ko? Wai su ne, kun fahimta ko? Wai keɓantattun ɗaliban shi wanda suke da iko, in ji su fa, wai akan ɗaukar wannan ilimin. Kuma wai wannan fa aka jingina mazala shi faɗi wannan magana. Wa ilmun la yaqdiru ala hamalihi, sanan ilimi na uku shine ilimin da yake ba wanda yake da iko akan ɗaukar shi, ghairi, in banda ni. Faukiza alayyal ahadu, wannan ilimin an rike alƙawari daga wajena, Allah ukbira bihi ahadan, kan in baiwa kowa labari game da wannan ilimin. Sa'annan sai ya ce fa idza taqarrara hadha, idan wannan ya tabbata, alimta darurata, to zaka sani ala dole ma, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yu'mar bi tabaligi kulli ma alimahu. Kun ji ko? Ba umarce shi wai da ya isar da dukkanin abin da menene ya sani ba. To yanzu da Allah wannan magana ya zaka hada ta da waccan ayar da Allah ya ce kuma babligi ma unzila ilayka min rabbika, da sauran hadisan da suka yi magana akai. Daga cikin hadisan, kun gane ko, da suka yi magana akai, wanda akwai hadisin Abu Huraira wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa hadisin Bukhari ya fitar da shi, hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? A daga ciki ka akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa innahu laysa shay'un yuqarribukum ila aljanna illa wa qad amartukum bihi, babu wani abu da zai kusata ku zuwa ga aljanna face sai dai na umarce ku da shi. Wa laysa shay'un yuqarribukum ila an-nar, babu wani abu da zai kusanta ku zuwa ga wuta illa qad nahaitukum anhu,
in ji manzo Allah ce face sai da na hane ku daga wannan abin. Ya za ka haɗa wannan maganar da wannan hadisin da kuma wacan ayar? Kun gane ko? Har ma a lokacin menene hajjin shi na ban kwana ya ba da shaida wa al'ummar shi cewa ya isar da wannan saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Wa ballaga risala kamila gaira manqusa, ya isar da wannan manzancin cikakke bai tauye komai ba. Wannan maganar manzala ya faɗe ta fi akbaril mahafili, a cikin mafi girman taro da ake yi shine taron yawma arafa, ranar arfa. Haifu kala, a inda manzala ya ce ala hal ballagtu, yace ku saurara, shin na isar muku da duk abin da Allah ya aiko ni? Kalu suka ce na'am wa kana yaqulu, manzala sallallahu alaihi wasallam kuma ya kasance yana cewa bayan sun bada wannan amsar, falyuballighu shahidu minkum al-ga'iba, to wanda yake nan daga cikin ku ya isarwa wanda baya nan. Ga hadisi a cikin Bukhari da Muslim, ko a cikin Bukhari, haka dai misali duka ya kawo shi. To kaga wannan magana ya zaka ka hada ta da wannan hadisin da wannan ayar? Kun gane ko? Yace kaifa wa indahu ilmul awwalina wal akhirin. Wato me ya hana hakan? Ai me ya hana wato a ce wai bai isar da dukkanin abin da ya sani ba, tunda dai wai a wajen shi akwai ilimin farko da kuma ilimin ƙarshe gaba ɗaya. Kun gane ko? Kaga wannan wa yake da ilimin farko da ilimin ƙarshe in ba Allah ba? Kun fahimta ko? To kaga wannan haka ya kawo shi a cikin wancan masdarin da muka yi magana, aljeshul kafil bi akadh thar. An gane ko? To daga ciki wannan shine shubhasu ta farko na hadisin da suka dogara da shi. Daga ciki akwai hadisin Abu Huraira, shi ma bari ku ji cewa anna Abu Huraira radiyallahu anhu, Abu Huraira Allah ya kara masa yarda ya ce, hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na haddace daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa aini wasu jakankuna guda biyu. Na kiyaye wata jaka ta ilimi guda biyu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikin wayannan jakankuna din yace fa basastuhu, na watsa abin da yake cikin ta. Wa amma al-akaru, amma ɗayar falau basastuhu, yace da zan watsa wa mutane abin da yake cikin wannan jakar, wadiya hadal bul'o, yace da an yanke wannan makogara, ji Abu Huraira. Hadisin yana cikin Bukhari, cikin kitabul ilm. Kun gane ko? To kun ji wannan shine shubhasu na biyu. Kun gane ko? Dan haka ya zo ma mawallafin littafin Bughyatul Mustafid yake cewa ma'lumun annahu, abu ne sananne cewa la yuqdaw minhu al-bul'um, ba za a yanke makogaran shi ba illa bi ibta'i man lam, sai idan wato ya bada fatawar man lam yudli Allah ta'ala, abinda Allah ta'ala bai tsinkayar da shi ba, ala maktusa bihi, akan abin da aka keɓance shi da shi min ilimi, na ilimi allazi yatahaqqaquhu fi batini, wanda ya tabbatar da shi a baɗininsa, ai a ɓoyen shi, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Wai sai suke kawo wannan hadisin cewa yana daga cikin dalilin su na cewa akwai ilimin baɗini, akwai ilimin shari'a. Da haka manzo Allah ya koyar da Abu Hurairah ilimin baɗini, wanda shine bai ɓoye ba, shine ya ɓoye. Ilimin da ya bayyanar shine ilimin shari'a. Kuna jin wannan shubha daga gare su ko? To kaga hadisin yana cikin Bukhari, to duka za a warware su. Kun gane ko? To amsa akan wannan shubhar guda biyu. Na farko, hadisin da istanada ilaihi muallifi aljeshul kafil, mawallafin littafin aljeshul kafil ya dogara da shi, to hadisin makdhubun ala nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin ƙarya ne da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Dan haka lam yuzkar lahul, wato a mustadillu bihi, wanda ya kafa dalili da hadisin bai ambato mishi sanadi ba. Kun gane ko? Hadisin bai da isnadi, an wani har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa laysa mazkuran, kuma hadisin ba a ambace shi ba fi kutubul hadisi, a cikin littafan hadisi.
wal ilmi da littafan ilimi duka babu, duk wani littafi na ilimi ko littafin hadisi babu wannan hadisin illa fi ba'd kutubi sufiyya, sai a cikin wasu sahi daga cikin littafan mai sufayi anan ne kawai aka ambato shi wannan hadisi din. Sannan kuma ai mu'aridun hadisin, wato mu'aridun ya ci karo bi sarihil qur'ani wa sunna, da bayyanannen alqur'ani da kuma sunna. Shine fadin Allah ta'ala wannan ayat da muka kawo, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, cewa an yi menene isra'i da shi, an bashi wasu ilimomi guda uku. Kun fahimta ko? Ilimin menene da yace wanda zai na kawas da mai awam, da kuma ilimin da yake mai kawas ne kawai ko na kawas ne kawai, da kuma ilimin da yake nasa ne shi kadai wanda yake banta da shi. To kaga wannan hadisi ne wanda yake bai da isnadi, ƙarya ce kawai aka jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ma hadisin a cikin littafan musulunci, sai dai a cikin littafan sufayen nan. Kun gane ko? To wannan kenan. Sai shubu har hadisi na biyu ko hadisin Abu Hurairah, wancan da an ji yanda yake ko? Babu shi a cikin littafan hadisi, bai da isnadi, ƙarya ce aka jingina wa manzo Allah. Kuma daga cikin littafan sufaye din aka taba jin wannan hadisi. To sai hadisi na biyu, hadisin Abu Hurairah, wanda muka ce shi hadisin yana cikin yana cikin Bukhari ko? To yace amma wi'a'ul ladhi katamahu Abu Hurairah, amma jakar da Abu Hurairah ya boye radiyallahu anhu fi awwalil amri, a farkon al'amari, falaysa fihi shay'un, wannan jakar fa ba wani abu yake cikin ta ba min ilmi dini. Kun gane ko? falaysa fihi shay'un min ilmi dini wa ma'rifatillah, ba wani abu yake cikinta na sanin addinin Allah da kuma sanin Allah ɗin tabaraka wa ta'ala ba, wa tauhidihi da kuma tauhidinsa. Kun gane ko? Ba wai halal da haram da kaza shirka kaza bid'a bane a cikin wannan jakar. Wala shay'un min al-ahkami takalifiyya, ba wani abu bane na hukunce na ahkamin takalifiyya. Kun gane ko? Duk babu wannan. Inna hadha, domin kuwa ai wannan mimma la yajuzu katubu, in dai wannan ilimin ne to yana daga cikin ilimin da kenan bai halatta ga Abu Hurairah ya boye shi ba. Ko ba haka bane? In dai ilimi ne na sanin halal da haram, sanin tauhidi, sanin shirka, Abu Hurairah ya boye wannan ilimin to ya aikata laifi. Kun gane ko? Wa kada kila, dan haka malamai suka ce innal ladhi fi zalikal jirab, lallai ilimin da yake cikin wannan jakar a hadithul fitan, hadisai ne suke ciki na fitintunu, allati takunu bainal muslimi, fitintunin da za su kasance tsakanin musulmai, yaƙi tsakanin musulmi shi ake kira fitina, faɗace da yaƙi tsakanin musulmi da musulmai, wanda wannan zai ɗauko makami idoka kalmar shahada, wancan ma ya ɗauko makami idoka kalmar shahada, kuma duk a je a haɗu a kashe juna. Dan Allah wannan akwai daɗin ji? Kai dan Allah in ka san inda ake wannan fitina ma za ka je wajen? To irin wannan fa shine hadisin da Abu Hurairah ya ɓoye. Wane zai ɗau makami zai kashe wane, ɓangaren wane za su yaƙi ɓangaren wane. Malala ya sanar da Abu Hurairah irin wa'annan hadisan. Kun gane ko? Dan haka wal malahimin lati, da kuma dai yaƙoƙi allati takunu, wanda za su kasance bainal muslimina wal kuffar, tsakanin musulmai da kafirai. Kun gane ko? Wamtana'a an tahdisi biha, da haka Abu Hurairah sai ya bada hadisin nan qabala wuqu'iha, kafin wayannan fituntunu da wayannan yaƙoƙi tsakanin musulmai da kafirai. Li'anna zalika, domin hakan mimma la tahtamiluhu, ba da wannan labarin ko yana daga cikin abin da ru'usul awam, kawunan gama garin mutane ba za su iya ɗauka ba. Kaji an ce wane shi ne zai yaƙe ku, shi zai kashe wane naku, ko kai za ka kashe wane, da Allah wannan kai kana tunanin kwakwalwa kuwa za ta iya ɗaukar wannan? Kun fahimta ko? A zauna lafiya, a ji wannan kuma a zauna lafiya? Halittun kafin abin ya faru za a samu matsaloli. To don haka inna ma kana yamtani wa kaufan, Abu Hurairah, don haka wakila aka ce inna ma yamtani'u, ya hannu ne daga ba da wannan hadisin kaufan,
saboda tsoron min an yasduwa alaihi umara, kada shugabanni su kama shi, kun gane ko, da ƙarfin tsiya na bani umayya, kun gane ko, kada shugabanni azzalimai ‘yan kama karya na bani umayya su kama shi, lima ya arifuhu, dan a cikin shugabanni na bani umayya da yawansu akwai azzalimai, amma kuma akwai mutanen kirki daga cikinsu. Kaga Muawiya bin Abi Sufyan ai shi ma yana ciki, mutumin kirki ne. Umar dan Abdul Aziz yana ciki, mutumin kirki ne. Kai sahabi ma Usman dan Affan shi ma yana daga cikin me umara na bani umayya, mutumin kirki ne, amma mafi yawancin su azzalimai ne. Kun gane ko? To dan haka dan tsoron waɗannan azzaliman shugabannin sai boye bai bayyanar ba, saboda lima ya arifu min al-ahadith al-mubayyana, saboda abin da ya sani na hadisai wanda suke yin bayani li Usama umara isu'i, game da abin da ya shafi ɗagawa ta miyagun shugabanni, ta miyagun wa'inan shugabanni. Wa kana radiyallahu anhu, dan haka Abu Huraira yarda Allah ta tabbata gare shi ya kasance yukanni an ba'abiha, yakan yi kinaya akan wasu sashe daga cikin wa'annan fitintunin da ya sani. Kun gane ko? Wala yusarrihu, baya bayyanarwa baro-baro, kaufan ala nafsi, saboda yanda yake jiyewa kanshi tsoro. Ka kaulihi, kaman cewarsa, Abu Hurairah yana yin wannan addu'a, yana cewa a'udhu billahi min ra'asi 60, ina neman tsarin Allah daga farkon shekara ta 60. Kun gane ko? Ya san me zai faru a lokacin. Wa imaratu subyan, da kuma shugabanci na ƙananan yara. Kun gane ko? Shine shugabanci na waɗannan azzaliman sarakuna na Bani Umayya din. Da fitinar da za ta faru din nan, waɗanda fitintunin na yaƙoƙi da suka faru tsakanin wa sahabbai. Dan haka yake cewa, kaga wannan kinaya ce yake yi, Allah ina neman tsarinka daga farkon shekara 60, kada in kai lokacin. Da kuma shugabanci na ƙananan yara, dan ya san me zai faru a lokacin. Yushiru bidalika, wai yana ishara da wannan ne ila khilafati Yazid bin Muawiya, ba a lokacin bane? Ku fahimta ko? Ba a lokacin ne Yazid dan Muawiya ya hau kan mulkin ba? Ko ga irin fitintunin da suka faru a lokacin ba? Wastajaba Allah du'aahu, kuma Allah ya amsa addu'ar Abu Huraira, wa ma taqabala habi sanatin, ya rasu kafin wannan farkon shekara ta 60 din da shekara guda. Allah ya dauki rayuwar shi. Bai ga wannan fitintunin ba, da kashe Husaini dan Ali bin Abi Talib, da duk wannan fitintunin da suka faru bai gansu ba. Dan haka wa jahalu ma katamahu Abu Huraira, jahiltar abinda Abu Huraira radiyallahu anhu ya boye, la yadurul mu'min, wala ba zai cutar da duk wani mumini ba. Wa laysa mimma yuqarribu ila Allah, bai daga cikin abin da ake samun kusaci da shi zuwa ga Allah, min al aqwali wal a'mal, na maganganu da kuma da kuma ayyuka. An fahimta ko? Bai daga ciki. Ku fahimta ko? To wannan shine abin da yake faruwa. To wannan ita ce kaga aqidar sufaye. Kuma wannan shine irin abin da shi kafa dalili da shi a koda yaushe. Allah ya sa mu dace. An gane ko?